Kika yi wa bani ne bani ba za na fasa furta alkhairi ba za na dinga miki jayayya ba san ba za na so a ɓata tarbiyya ba. Duba so ya kama ni ban aune ba yayi mini rauni komai na yi kin sani sanki ne ya ja mini sai ki tausaya mini babin da ba zan yi kanki ba. Zuciya tana cire har a raina ke ki kai mini idan a san ki bayani ba zan iya jurar rashin ki ba. Yayi mini tasiri san ba za na fasa ba da labari ba. Zuciyar da ke da alkhairi a ciki ba za ka ji batun sharri ba. Ban saba ba da rashin kyabuna ban yarje ba wani yayi miki kauna wanda kamar kikin sani zucikin takar mini sanki ne ya far mini ki mini yadda ba za na cutu ba. Sai ki tallafa mini zuciyar ki mallaka mini dan a san ki bayani sanki a raina ba zai yi misalci ba. Na zo da labarin soyayya na ba ku labarin soyayya ta masoyiya wacce nake so har zuciya ta yi mini na so. So ki bani dama a gaba za ki yi kwariye da ni ne in kin ji zantuka na sai so ki ɗauka da likito washe kunne duk da kin guje na autar mama matsayin ki a gare ni bai sauya ba duk da baki mini soyayya ni ba za na fasa ce da ke kanwa ba.